zan fara wakar aure sai a ban sarari. To auta ba ni gangar ka in yi waka ta da alfahari. Sadali na rufe da sunan ka ya Allahu da kai nake fahari. Mahalicin aljani da mutum kuma bara sai ya ba ta kari. Rabu kai yi salatu kan kamar adadi ga Muhammadul Bashari. Jalla sanyo alihi a sahabbansa su ne suke zikiri. Yau ni ma bigila yana ce gani na zo har da albishiri. Ya rabu ka bani iko na yau wakar aure biki buduri. Wakar auren bikin Liya Adam ku yi mata ayyidiri. Har da kan wadda Aisha shukura na ku zo mu ba su kari. An gwari hasinu su ina maka baiti yau faka ce gari. Sama'ila ko angon Aisha mai yin haƙuri da yin ƙoƙari. Shi aure zahiri suna ta gwanin mu Rasul ce bashari. To ina suke ne amare da an gwaye ku fito magan kuturi. Gashi sun jero suna wani sheki dangi ku ba su guri. Kuma sun dace da junan su mikiyan su fanan gane nan bari. Shi tuwon girma miyan nama to yawancin wuta akwai makari. Kuma zaki sai a bar wa zuma da maɗi a kunu a sa sukari. Riha Adam amarya ce ga sunu su kware akwai hakuri. Shawara zauna na dan baki ta zaman aure na yau nazari. Na san angon kina san shi komai ya saka kiyo da wuri. Kiyo bauta ta aure gida da waje dan Allah ban da diri. Kai ma angon ta na zo sunu suna Riha ba ta yin garari. Ka san Riha tana kaunar ka ta malefi ka yau uzuri. Haƙƙi yana kanka a ciyarwa sai ka yo yunkuri. Haƙƙi na ciyarwa shayarwa da tufafi sai ka yo nazari. To ke ma Aisha shukura na ki zo fa karki mun jinkiri. Shawara ta zama na aure na zo ne na baki amarya ayyiri. Kin san angon kina da mutunci ganji baya dinga dare. Ki aiki karki ɗauki ziga ta kawaye masu yin garari. Sama'ila gani nan nauyin haƙƙin aure ka ɗaura shiri. Aisha shukurana na san ka na ganta tana rawar tsarari. Kuma kai ne ma uwana ta da uba musulunci yayi tsari. Mata ku fito na ce fa ku cashe ku sama dan akwai tsarari. Bigilayen ne mawaƙin nan na ku fito na sabon gari. Yau aure an kayo wata ran za mu zo suna na ɗan jinjiri. Hey! Mu sha budure mu cashe mu sha fanta ƴaƴan ku haifu. Komai Allah nake roƙa ban tsufu ko kayin asiri. Risha Aisha relation ne familin su fa sun fi su ɗari. An gwaye kun iya wata ce na amara suna dare kasiri. Tsabar tsananin tsana na tsakanin sakani nake riƙon gazari. Wa ina dangin amare da an gwaye ku fito da ɗan guziri. Sama hai murna mu taya su aure suka yi wata ran mu za mu yi yunkuri. Ta'aziyya zan gama mariya ta rasu ta shige kabari. Hajiya Hindatu yar kirki Allah ya ji kanki ya uturi. Hajiya Kaddi da mama ta biye ta Riha zan bugo tambari. Baban Riha amarya malam Ado ka rike alkawari. Ta'aziyya zan ga baban amarya Aisha mai yawan digiri. Malam shukura na mai haƙuri mai yin nazari gudun garari. Allah ya ji kanka da rahama faɗi a daɗa cikin kabari. Maman Aisha amarya ƙwarai na san kina da alkawari. Hajiya sheka a gaishe ki albishirin ki bani korafari. Allah ya yarda auren yarki ina miki tambari na gari. Mai gayya sanni jaya ki baban faru da abubuwari. Yayan bada masu baban musu ya haddasa ratsa mai jinkiri. Malam Umar da tejan kirki kallon ka na yi marari. Yayo na amara har da kawaye hakan ne kuli kakari. Bigilayen ne mawakin ku zan taka sai a bani guri. Korgayya mata na murna kanwarsa amara ayyiri. To azzadini sannan ka niki ne yin dinka ne madari. Sama ayya to an gobe na Aisha masu gidan mai ne halin kabari. Ado Musa a gaishe ka ko ne kirjin bikin bidiri. Gasa na aje baɗan safiya na akika a soka kace gari. Yusuf Umar ka bani gari na yau nazarin bikin bidiri. Na tuna wani dan amana abokina mai cika alƙawari. Sai dai kash kulli nafsin za'iqatul mautu amun uzuri.
Halifa ne uban sob ne Allahu ka haskake kabari mutuwa ta yi manna yankan kauna ba komai miyo hakuri to anan zan so na sa ayar wakar auren amara yiri Abdul Malik nake dan Mansur daga Aliyu ne sha'iri mai waka ta siyasa hatta biki begen mabani bari garin sabon garin oga awwala a ci bani bari 090 number ta 7263 sai 11 zaka sanya 75 karkayo jinkiri Allah ya bada zaman lafiya amin